Ni ma ina jira ne wata ya cika. Daga zarar na ji alan ke ma za ki cika da ki damu. Gaskiya baby ni wallahi ba na son irin abun da kake yin nan ba. Kullum kawai ka ce min sai ka tara tun yaushe wataƙila ma in biya ku. Gaskiya ba biya mu ba, kin san yadda yanayin aikin namu yake. Ke ka ki kwantar da hankalinki, zagin miki sayayya wanda kawayenki idan sun gani ma dole sai sun foka. Sai sun tabbatar da kina da tare da jaru. Wallahi ki kwantar da hankali. Ka san me ma nake so ka saya min? A sai kin fara. iPhone nake so. Shine kawai? Ba wani. iPhone da ka saya. Akwai mana abubuwan da yawa. To yaya za mu yi gudu ba duniya a bar tsoro ce na taho da ɗan sakona abin da a ce aibu ba na san sako menene. Duniya a bar tsoro ce na taho da ɗan sakona.